matasa ga naku wani rabar Muktar muku ya nemo memban House of Assembly. Wai waye wannan wani rabar Muktar din ne? Da ka kunna rediyo Muktar, ka kunna TV Muktar, to wai waye shine wai ha'a? Kai. Karawa kuke so, Muktar muke so, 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 Karawa za ku ci, za mu ji da Allah dai. Kowa Muktar. Yara sun wuce Muktar. Manya sun wuce Muktar. Tsofaffi sun zo Muktar. Wai shi Muktar ɗin nan waye ne to dan Allah? Kai ɗan nan. Dan Allah zo. Okay, ina wuni tsoho. Lafiya. Ina gajiya. Shi wannan Muktar ɗin waye shi? Na ga na kunna gidan rediyo. Honorable Muktar muku ake magana. Yara sun zo wucewa campaign Muktar muku kuma kai ma yanzu ga kana ga ka zo wucewa da rigar shi. To wai shi wannan me yake nema ne? Ai tsoho tun daga an ce Muktar mu. Babban yana neman member ne House of Assembly. Kuma insha Allah muna sa ran in ya ci za mu huta. In ya ci nan kowa sai ya ji daɗi. Mu ci gaba da mai addu'a domin ya ci. To in dai haka ne ni ma ko a baro ne sai an kai ni dan na gana dangwala ma wannan honorable din malam Muktar mu. Gaskiya ne to mu ci gaba da addu'a. Saboda in ya ci kowa nan sai ya ji daɗi. Allah ya ce na gode za ka iya tafiya. Allah kana ji gani ma na san kafi kowa, Ubangiji mai ikon halitta ka kagi kowa, hakikanin gaskiya kai ne mai iko da kowa, samaniya tsayuwar hazo a sama sai mai iko da maliya, ranar lahira babu dabara.